Kai. Abida. Wai. Ana rana. Assalamu alaikum salam. Abida. Wannan kuma waye? Daga fitana? Ba ta jallar ba zan shiru ba. Da tija rakumi da shan ruwan kaji. Wai wannan. Yanzu ke duk abin da ne daga jiya da daga fitana shine zaki. Baby. Ta Allah. Gaskiya baby yau fa. Yanzu bari yi gudu in je makaranta in mika kudin jarabawa. To shi ke baby da Allah kakka dade. Haba, ni dade yanda yau Sundan nan ina nan. Ai bari in je in dawo, ina dawo. Yawwa. Aha. Wannan dama an ce da ka dan bara Kai babana ne fa. Ku gama da bayanan kun ji tukuna. Abida. Wallahi baba abin da take yi. Wane? Me kuke nufi ne? Baba abokina ne a makarantar mu da. Abokin ki? Karatu kika zo yi koko. Ya zina. What? Eh? Shi ta bude. Gidan karuwai ban sani ba. Na yi da dawo. Ina so ina kokarin hana zina. Ina son limanci. Jama'a na gani na da mutunci. Ana kawo duk wani rigima a kawo ya raba. Anguwa. Shi ta tana nan ta bude gidan karuwai. Kin ci amana ta. Kuma na nan da Allah. Ni da ke. Har abada. Allah ya na ce. Ina ta bude gidan karuwai. Abida ko? Mu je mu tashi daga zaman Abida na wallahi ya waki. Ya saba da hajara. Hajara wata buduwa ne ce. Okay, sai mun tashi muke zagin ka ko? To kuma ai baka ce ba ruwana da kai ba. Yau mu je. Akwai ba ruwana da kai akwai. Shi ne wani ke tsuguna. Abida! Da Allah tambaya nake yi. Wannan kukura min ne. Wani gida alaƙa da aure na kai mai canjin ne. Da wani naira ce ni sai in je in canza dala ce cikin jikata na sai in je in canza. Mahada. Zo mana. Kai hakuri da Allah. Da mun kuna magana. Sosai. Zuwa ne. Ka san wani lokaci sai ga mutum yana magana. Wani lokaci ba yi. Me za ka canja? Dala ce zan je in canza. Dala kuɗi? Na Amerika? Na Amerika ne. Ku ci mu buru ba? To, mu ma nan tsofaffin yan canji ne. A to ai ni wanda Kusan mu ma yaran ya sunan shi kace? Alhaji Mutari. Alhaji Mutari. Yaran shi ne mu ai. Yaran shi ne. Kai gaskiya ban ga alama ba. Da ni ce na ta office da rai. To, kuma na gano kusa ma ya. To office zan mu a rijiya ka gan mu. Ba can ba bane office din? Mu shi yake me mu je mu dawo. Ya kamata a ce kuna office tare da shi. Canjin na da yawa ne? Haka da yawa gaskiya. Ya kai nawa? Dala 20. Dubu na? 20. Mu koma shagon ko? Yayi mu koma shi. Mu je. Yawa. Kai. Mun yi sa'a mun yi kuɗi. Wallahi alhamdulillah Dama da Allah mun haye. wallahi dama ana bi na bashi ma Alhaji Kun ara baka mene? bashi kuma wallahi ina ganin sun kai miliyan Sun kai miliyan nawa? 2 To dan uwar kana miliyan nawa ne kwata kwata? to ai bai wuce kadan diba kadan ka sani Ni ba kadan? to ai ni waye dabara an so su Ban waye magana da shi. amma ai harko nuna kai kurma ne haki Na to ba da aka hada ba? Na ma alƙawarin zan baka 30,000. dubu a ina Mana. kai dala yace ba To kudin kuma dala 20 wa Kudin naka ne? a ina Ka ci barawo. Mana. To ga uban da zai an san maka. Na rinji da Allah 30,000 zan baka. ka san mana kirki ba Na fi karshen kirki. wallahi wannan kirki Bari man ba guda ɗaya. Na fara ganin waya.
ina kuɗin suke? A ni ma ban gan su ba a ciki. Kawai, akwai tsinanni. Bai. Wanda ba da lashe ba? Sallallahu alaihi wa sallam. To ba ko sisi. Nan makaranta ne. Dan makaranta ne. Akwai tsinanni. Da ka bige shi ya mutu. Na dai bashi can kwance. Yana kwance? Eh. Mu je da ci uwar shi. Wallahi.